A matsayinka na ɗan ƙasa, yau Najeriya take cika shekara 60 da samun 'yancin kai. Me za ka iya cewa? Me zan iya cewa game da abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan, lamarin da sai gyaran Ubangiji kawai. Saboda har yanzu ba wani ci gaba da muka samu a ƙasar nan game da abubuwa, abinci, ruwa, wuta, duk muna da matsalar su. Ga titina, ga abubuwa da wannan ba za su lissafu ba. Amma ya kamata a ce gwamnatin nan ta duba ta ga lamarin da muke ciki, ya ake ciki a ƙasar nan. Ya kamata gwamnatin nan ta duba ta gani, ta ga halin da muke ciki akan lamarin da yake tafiya a cikin al'amuran na rayuwar nan. Yanzu dai in na fuskance ka, ba ka murna da samun 'yanci kai na shekara 60 da ake yi yau? Ba zan ce ba na murna ba, amma abubuwan da suke tafiya ne gaskiya sai a hankali. Ya za a gyara? To, mu ma sai mun gyara, sannan gwamnatin za ta dube mu ta gyara. To mun gode.